Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna taskar Bollywood da na Tollywood. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi CHARAN, sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. CHARAN Teja an haife shi a India a cikin Chennai 27 ga watan Mac 1985, wanda ya daidai da shekara 36. A nan ya girma kuma ya kammala karatunsa. Wannan shiri namu inda ku ji tarihin jarumi CHARAN. Yanzu kuma za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Konidela CHARAN Teja. Sunanta Surika Konidela. Sunansa Chiranjeevi, kuma jarumi ne a masana'antar Tollywood. Sunanta Upasana Kameni, kuma sun yi aure 2012. Na farko akwai Srija Kalyan, sannan na biyu akwai Sushmeta. Ya fara harkar fim a 2007, kuma fim ɗinsa na farko shine Chiruta, wanda daraktar Puriti Jagannada ya bada umarni, kuma sun ɗauki fim ɗin a kwana 50. Sunansa Rana da Gupati, shine babban abokinsa, kuma tare suka yi makaranta, kuma yana ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Bahubali. Akwai Filmfare Award, akwai Best Actor a Telugu 2019-2020, sannan akwai fim ɗinsa mai suna Rangstala, sannan akwai Magdera, akwai Nandi Special wanda ya ɗauka 2010-2019, sannan akwai Magdera, sannan akwai Chiruta. Da farko akwai fim ɗinsa mai suna RR, wanda suka taka rawa tare da jarumi NTR Ramara, wanda already an sake shi a sinima inda ya kawo kuɗi kwarai da gaske. Sannan akwai fim ɗinsa mai suna Echiriya, wanda zai sake shi kwanan nan, inda za su taka rawa tare da jaruma Kajal Agrawal. Fim ɗinsa na farko shine Chiruta, wanda ya fita 2007, wanda darakto Jagannada ya bada umarni. Yana da halayya mai kyau sosai kwarai da gaske. Jarumi ne wanda ke sakin fuska, kuma jarumi ne wanda ke son ci gaban masana'antarsa. Baya wuce wata 2, amma ya danganta da fim.
To, a nan mu kawo ƙarshen wannan shiri inda guji tarihin jarumi CHARAN, kuma jarumi ne wanda duniya aka san shi baki daya. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma mun gode, kuma kuna iya turo da tambayoyinku akan jarumanku. Mun gode kuma mun bar ku lafiya.